sallama shi nan ka amma kai Allah ya la'ance ba ma daya ba tsinuwa jiyo kowa ya ganka ka jiyo kowa ya ganka kowa ya ganka kai wanda ya dungule shi da Allah kai wanda ya taba shi daga huskarka kowa ya ganka to to zame da kan shi tayi Umar ko raka shi har cin sarka shi tayi kai kai a ku kyale su ai da wa zai taba shi ba mai taba shi ai mai taba shi baba un sai ya ka ga wata rabar ko ina gani yo kai ya kai ya kai eh yo ba kana maza ba magana maza ta ko to eh an gwara ka ruwa eh magana maza ba mu jala wannan. Okay, you're going to check the cash. Okay,